Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na hasken rayuwa wanda Malam Ahmad na ma'aiki yake gabatarwa. Ala kulli halin za ku iya turo tafukan hannunku don ainihin a fassara muku ƙaddarar ku kuma inda ya kamata ku zauna da neman kuɗi da kuma ainihin a wanne gari ya kamata ka je, wace sana'a ya kamata ka yi. Za a baka shawara dangane da matar da za ka aura. Kana sannan kuma bugu da ƙari za a yi ƙoƙarin baka magungunan da ya dace dangane da cutar da ke damunka. A ba zan cika ku da surutu ba, akramakallahu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya jama'a duniya musulmai masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To yau za mu bayani akan wani hadisi da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa akwai mutane guda uku da suke shiga wuta waɗanda ba tare da sun san sun yi zunubi ba. To ya kamata mu kiyaye don kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, mu kiyaye don mu samu mu tsira duniya da lahira. Mutanen guda uku annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun rajulun yadkhuluna an-nar bighairi dhanbin. Akwai mutane guda uku da suke shiga wuta ba tare da sun yi zunubi ba. To wayannan mutanen su waye wayannan mutanen? Shugaba sallallahu alaihi wasallam yace rajulan, annabi yace mutum waye ne? Shine al-jahilu, wato mutum da yake jahili bai je makaranta ba, kuma me la yas'alul ulama'a, bai tambayi malamai ba hatta mata. Duk mutumin da Allah ya bashi ilimi, ma'ana Allah ya yi shi jahili, bai je ya tambayi malamai ba don su san da shi yadda zai bi ubangijinsa, yadda zai kyautata tsakaninsa da Allah, yadda zai yi ibada, bai tambayi malamai ba har kawai ya zauna har ya mutu. To wannan mutum yana shiga wuta, Allah yana mishi azaba ba tare da ya sani ba. Sannan me wa rajulun lahu malun la yanfa'ul muslimina, da kuma mutumin da Allah ya bashi watan Allah ya bashi dukiya. In Allah ya baka dukiya ba kawai ya baka dukiya bane wai kawai ya baka ne don ka amfani da al'umma annabi, kyauta, sadaka, kai zakka. Amma wani ya samun dukiya amma kuma baya amfani da al'umma musulmai, talaka na kusa da shi da nesa da shi. Kawai Allah ya baka dukiya ba ya baka ne kawai don kai ka ba, ana so ka zama a ce waɗansu suna amfana da wannan dukiya. To shi ma Allah yana mutum azaba ba tare da ya sani ba ga wanda Allah ya bashi dukiya ba tare da ya amfana da mutane ba. To shi ma Allah ana mishi azaba da ragowar kiyama, wa yaji billahi, Allah ya kiyaye mu. Sannan me wa alimun ilmuhu la yanfa'un nas, nan sai ce na ukun kuma shine wanda Allah ya bashi ilimi baya amfana da mutane. In Allah ya baka ilimi ba ya baka bane ilimi kawai dan kawai ya zama a ce kana kyautata, kana amfanar da na kusa da kai da nesa da kai, ya zama a ce waɗansu mutane suna amfana da ilimin da Allah ya baka. To idan kai haka, to alhamdulillah sai ga an samu abin da ake so duniya. Amma duk wanda Allah ya bashi ilimi bai amfanarwa, shi ma Allah yana mishi azaba ba tare da ya sani, ba tare da zini ba. To wannan dai shine a takaice. To masha Allah, akramakallahu, bari mu shiga babi na tambaya. A ainihin layin tambaya akwai wanda suka tambaye mu a harkar aure. Na'am. Yake cewa akwai auren Abubakar da Maimuna. Ya auren zai kasance. Na'am. To duk wanda Allah ya sa yake da suna Abubakar ko kuma ita Maimunatun ce za ta aure mai suna Abubakar, to wannan aure ne wannan malamai suke ce masa auren injin buga kuɗi, musamman ɗan kasuwa. Duk ɗan kasuwar da yake juya kuɗi in dai sunan shi Abubakar, don Allah da idan ya auri Maimunatu insha Allah zai samu kuɗaɗe masu yawa masu albarka. Zai dangane kamar kuɗin kamar yana buga su ne. Haka nan ita ma Maimunatu idan Allah ya haɗa ta da mai suna Abubakar, wannan auren nasu zai yi alheri sosai kuma ya samu arziki mai yawa mai albarka insha Allah. Alhamdulillah. Akwai auren kuma Dauda da Khadija, shi ma ya auren zai kasance. To shi Malam Dauda ko? To duk Dauda da Allah ya sa ya auri Khadija,
lallai shi ma wannan aure ne shine muke ce masa auren gidan biyar. Watan aure ne da malamai suke cewa in dai har ɗan kasuwa ko malami yana yin dafa'i, shi aure ne wanda ake kiransa da cima zaune. Wanda wanzu kana gida, malami ne kana gida sai ka an ce malam ga wata harka ko ga wani taimako ko ana so a mai addu'a ko wani abu haka, ko ma ɗan kasuwa ne mutum ya har kasuwanci ne shi ma, to in dai har yana dafa'i wanzu yana gida ba sai ya dinga jin waya ana ce masa ga harka ta taso. Watan aure ne wanda yake shi ma mai albarka, aure ne auren gidan biyar. Amma shi auren kamar da malamai suka faɗa yana buƙatar a dinga yawan dafa'i. Aure ne na shura na ɗaukaka, ana samun kuɗaɗe sosai a cikinsa auren gidan biyar. Amma ana buƙatar mutum ya dinga yin dafa'i a cikinsa. Masha Allah. Allah ya sa mu dace. Amin da arziki annabi. Alhamdulillah. To masu kallon mu duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe dangane da yadda za ku ji karatun malam na farko akan mutanen da suke shiga ainihin a cikin uƙubar Allah ba tare da sun san me suka yi ba, dangane da abin da suka bari a baya. Kana za ku iya tuntuɓar malam ta wannan lambobi da kuke gani kamar haka. Misali kuna da buƙatar a duba muku tafin hannunku, ko kuma ainihin a ba ku maganin da ya danganci cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma ainihin kana da cutar basir ko sanyi, za ka iya malam magana ingantacciya don a ainihin duba menene matsalarka. Kana malam yakan baka shawara irin garin da za ka ji don neman kuɗi, ko kuma ainihin wata sana'a ya kamata ka yi, ko wace mata ya kamata ka aura. Abubakar Hussein nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi.